Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Mun yi murna da Sunna TV ‘yan uwa ku taho mu yi lale. Bismi Allah Rabbi Jalala da kai nake da nufin farawa. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, kuma har yanzu ba su karanta ba. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, idan aka karanta ayoyin Allah akan su, zadatuhum imana, za su kara musu imani. Wannan shine aikin masu imani. Gashi idan aka ambaci Allah za su razana, kenan suna da mi? Suna da tsoron Allah, suna da wannan khushu da muka ambata ko. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, ayoyin za su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Allah ubangijinsu suke dogara. Sai malam yace fal mu'minu, shi mu'mini, allazi wannan da yuhafizu yake tsarewa ala azkarus salati, akan azkar na sallah, tajiduhu zaka same shi. Kuna ji ai, mu'mini mai tsarewa akan azkar na sallah zaka same shi, tajiduhu khashi'an, zaka same shi mai kankan da kai, mai khushu'i ga Allah madaukakin sarki, yana jin tsoron Allah. Ni shi nace ne rabbi ga ubangiji shi, mutazallilan, ko zanta at-tazallul, mai kaskantar da kai ga Allah mun zai gare shi, yana da wawo ga sani, mai kiyayewa ga azkar. Wannan shine wa akhiru azkaris sala, na dai kenan wanda mun kai tasirin da ambaton Allah madaukakin sarki ya kai. Kun ga su munafikai sabanin mu'minai, Allah ba ta kiyaye mu labarin cikin suratul tauba. Idan aka saukar da aya, su kan nan masu imani ai gashi Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To su munafikai sai an saukar da irin waɗannan ayoyi, sai su tambaye mu su ce ayyukum zadatuhu hazihi imana, cikin ku wa ayoyin da sun kara mu imani. Allah ya ce fa amman ladina amanu, wanda suka imani, fa zadatuhum imanan, sun kara musu imani. Ko hum yastabishirun, kuma su ana musu bishara. Amma wa amman ladina fi qulubihim maradun, waɗanda suka cikin zukatansu akwai cuta ta munafirci, Allah ya ce fa zadatuhum rijsan ila madha, rijsan, ayi su kara musu azanta akan kazantar da suka tare da kafirci. Kaga kenan ambaton Allah bai musu amfani ba, ayoyin ba su musu amfani ba. Wanda shine makirci na munafikai. Bambancin munafiki da mumini, shi mumini ayoyin Allah suna ƙara mai mi imani, munafiki suna ƙara mai mi karanta abin da yake gare shi kafirci. Shi yasa Allah madaukakin sarki yace mu'minai kan ayoyi suna ƙara musu munafikai suna tambayin yan uwansu ayyukum zadatu hadhihi imani. Kun ga munafikai ba su da alkhairi duniya, ba su da alkhairi lahira. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari wa lan tajida lahum min nasira. Munafikai Allah ya ce suna a rufi na kasa cikin wuta, ba su mai taimakon su, ba za ga mai taimakon su ba. Sai an zo ana wa'azi majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai munafikai su ce hal yarakum min ahadin, shin cikin sahabban da mutum guda ne garin ku? Allah ya ce sun mansara da tabiya sai su mutum suna ganin wai za su lallaba su juya su gudu su tahi. Allah ya ce za su kirmaya hal yarakum min ahadin mansara ku sarafa Allah qulubuhum bi annahum qawmun lami la yafqahuna. Allah zai juya zukatan da sun mutane da suke ba su fahimta, za su fahimci gaskiya ba. Sai an zo an yi abin da aka yi duk an tashi, sai su ce ma za ƙala ani kami aka ce ɗazu, ana tambayar saura. Kun ga wannan shi ne hali na munafikai. To halin muminai shi ne lizimtar azkar waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.